Wallahi ba ne kiɗin saboda don sai ne kirki. Don mo bai kiɗi don a lushe ban doki ba. Ni wada ne ka so da ɗai jale na kandi. Ke yara sun ka jinjina mai gaba. Ari ne iyaye to yana kuwa. Shi za mu babba hauka, can shi bi ilela ya yi za mu babba ɓanna. Saboda an ce ba shi alu da ya kushe ba. Kai ji ko gano ya gida ya ka bace ba. Ali in ni kai ma kiɗi waje kai wasa. To Ali ne ba Ali sai da ta lahira mada ta yi kai ina azaka ga hanya alu kana kinjinta. Dan kure sali da zan tura ka zo Ali ga wani mugu wurin da zan gwaka ka ka dai aje sallah alu ka ba dukawa yanzu ni mai kiɗin kaban arwalla kai ba kayin tayya tuwa ta ɓace ba sarkin gwando har gida na tambayi shekara bana mun kwalla gardama da na kandi don Allah wagga gardama a raba ta ni na ce in ta yi da alimun ta yake nan saboda ni dai na shahara da bai dawo don Ali arena ya shahara da bai halaka ta
kan tudu ba kuma wucewa ni ke ba sai na kashe tsohon zan wucewa zan ko tsoho ya taɓa ni wani babura ni sheka da ke rage kiɗin nan shayi gaba aka sa kwabar ka baya kuma ka yi gamba ɗan mutanen jega kwami rage in duniya ya ce kwakura ta sama Ahmadu baba na gadi ya riga tanwa bakin garka ne ya je shi ya ce mi wata baka ni ce ma ya tudu tsoho ya taba ni ya ce magana banza da yoyi ai ba zuwa yawo gidan su dudu wani faro a ƙasa ga kwata he kwalo na gwadi ne na zamu na hawa da keke na isa dan zaga dodo a ni shugaba ya baba su ta kira baba tsoho baba ya yi burgu ni ce ma ni ka yi burgu ya ce sata ya yi burgu ya ce ne tudu tsoho ba san taba shi ko taba tsoho ya yi wauta ya san kwalo na gwadi ne ta ni sai wani yangumi na take dan na san ko bataliyar soja ta hita daji in gaya mama da dahi na dan gaya ta wannan shakka babu gamba ɗan mutanen jega sai ya tane na samu gamo ni ce mai tudu tsoho ya taba ni ya ce magana banza da yoyi ya akwai ta da daɗi ka sai da kanka ba mai tsarma tambaya ba dan ni zamura ni sheka da keke ne ishe ma a ba daji na an bursa mamman ba iska da gaske mamma mai ba iska ya tabi masa a magagunin sai tudu tsoho ya taba ne ce magana banza da yoyi ai ma ya zuwa yawo gidan tudu kwata he kolo na gwadi ne da ne wani sai ba an tsaya ba ne irke adon kashin zama lokacin da yana nan bai mace ba ya tabi ni samu gambo ni ce ma ya tudu tsoho ya taba ni ce maganan ba za da yoyi ai ba zuwa ya hawo gidan tudu kwata yi kolo na gwadi ne sai da nan ni jega nan ni yi na nan ni ka kwana jega ni fage ni hazan wucewa sai na tuna ido haɗa maɗwaci wawidan batun goro ita na kai na gambo ya ga ta koyon kusu na gambo ba mai wa ba a jahurji wajen irin barin mai doka saba ka dariya sai tuni jin a kwaka dariya sa ya mutu bakin garka ne ga yara ni ta musu kai mugu yana nan sun ka ce mini ai mugu yana ciki ba ya zuwa yawo mare ce da an ka jinzi na ganga ni zuga shi ni ga wadu bai kula ba sai ni wasa kuka ne zamne diyan shi gaba ɗaya an kayo wuri yara suna nan da kawata suna da waɗin gambo mijin kulu mai goma cuta an goma mai kila kuna mata da wai lahiya nike sai ma ya zo da kai ne ce min tashi zamne ya ce Najeriya doka kamar da shege ya taba ka ya alƙali ya taba ka faɗa mini gamu mai kalamu sai a shiga daki ya yi rai in tuma in zamne ciki ne in kama ruwa ne ba saki ne sai an kare shure na ga alamun ba ya ce da in je ka gida ta in faɗa maka wannan shege na kashe shi ni ta miji kuwa bai taba ni ba ni tudu tsoho ya taba ni sai ta ma bai kuka ina muka ci mai yanzu kai ina muka ci mai yanzu shi sana ce ma shi ba sali ya kai ba kasan da ya in gobe laraba sai ka wuto ya ciro mu ya tabi da yanka ya ciro mu ko gaba mu gamawa lahiya lodon yanga tukunya inga tulu sai wani ya taye kanana duk mai gaskiya shi na dokar gaskiya ta ne gadare ya dade so ya ba ta waye baran nan inda ga haya ga ina tsaye din wuce gawa da in ya tsaya